Soja Boy, Soja Boy, wannan bidiyon na Soja Boy ne, da Allah a mana sharing ya je gaban Soja Boy ya ji da kunnensa. Ni a matsayina na Shamsu Marash. Soja Boy, kana ta rungume-rungumen yaran mutane, kana bidiyo, kana so duniya ta san ka, sai ka tara mahaukatan followers. Gabaki ɗaya har yanzu abin da kake yi, followers ɗinka miliyan 1 ne da 100. Haba, abin kunya ne. Look at you. Ka kalli yara irin su King Kabir, irin su Kabiru, yara nan ƙanana na arewacin mu Najeriya. Ga su nan suna da wani, sun taka ka akan followers. In dai followers ne sun riga da sun wuce wani. Kamata yi Soja Boy, ka ɗauki yara 'yan masana'antar mu wanda ba su kai ka ba, yadda kake official ɗin bidiyo, kai featuring ɗinsu su zama wani, sai an fi faɗanka. Amma ba irin content ɗin nan ake so ba. Ya kamata ka gane, ka ga mai miliyan 1 da 100, miliyan 1 da 100. Haba, abin kunya ne wannan abin da kai. Ku kuma matsalar mu